karatu zaki kawai. So nake ki zama malamar asibiti, ki taimakawa masu haihuwa a ƙauyen nan. Kina dai ganin yadda duk auren wurin nan abin da yake janyo wa mutane. Yanzu ba ga Saude ba, ta kasance tana fama da yoyon fitsari, ana ta faɗi tashi da ita, ana faɗa a gidan rediyo a daina yi wa yara ƙanana aure, amma kullum mutanen nan ba su ji. Shi kuwa Malam Rashidu ba shi da buri irin ya ga ya aurar da Rahane daidai wannan lokaci. Idan ta samu managarcin miji a sauran tsararrakinta, amma tun da ya lura iya ba ta so, ko zancen su ya bari kawai. Daga baya kuma Ado direba mai gidan da su Malam Rashidu ke ciki ya daina karɓan kuɗin hayarsa saboda wani ƙudiri nasa da yake ransa daban. Rahane ta shigo da kayan da babanta ya shigo da su ne, ta je ta ajiye tsakar gida. Ta yi maza ta kawo masa ruwan alwala, ya karɓa ya ce, sannu Rahane, kin ji? Allah ya miki albarka. Ya karɓi butun ya je waje domin yin sallan jam'i. Su ma Rahane da iya alwala suka yi. Iya na sallah a ɗaki, Rahane na sallah tsakar gida. Bayan sun yi darne, Rahane ta ƙarasa gaban murhu tana cire itacen da ke cikin wuta, ta zo tana zakulo garwashin wuta tana kashewa da ruwa, sannan ta soma kwashewa iya tuwo tana sawa kowa a kwanonsa. Tana jin gyaran muryan babanta yana a tsakar gida. Da sauri ta miƙe tana amsa kiransa, ta zo ta durƙusa. Gani baba. Ya zaro kuɗi a aljihunsa, naira 250 ya bata, ya ce ta kai makaranta gobe ta ci gaba da zuwa makaranta. Farin ciki ne ya kama Rahane, ta ce, na gode baba, na gode, Allah ya ƙara buɗe. Ya ce, amin Rahane, ni dai fata na ki ci gaba da bada himma a karatunki. Sai insha Allahu baba zan yi. Washe gari Rahane ta koma makaranta. Bayan Malam Rashidu ya sauke ta, ya juya ne ya tafi kasuwa. Suna hanyar dawowa ita da Dije yar ajinsu suka ji karan motan a kori kuran Ado a bayansu, duk suka matsa gefe. Ado ya rage gudun motarsa yana washe katon haƙoran bakin nan nasa, wai shi a wurin shi murmushi yake yi. A'a, 'yan makaranta an taso ne? To sannunku da tasowa. Jajayen idanun shi nan akan Rahane, ko amsa mishi bata iya yi ba ma, ta ci gaba da tafiyarta. Dije ta amsa mishi, mun taso. Ya ce, to ku zo na ƙarisar da ku mana. Dije ta ce, a'a, ai mun kusa, kai bari kawai. Har yanzu idanun shi na kan Rahane. Ce, wai haka ne Rahane? Ko juyowa bata yi ba, ta yi banza da shi. Bai ji haushi bai ci gaba da washe bakinsa. Ya ce, tunda ba kya son magana akan hanya Rahane, to zan zo da daddare an jima gida, kin ji? Bai tsammaci amsar ta ba ma, dama ya tada a kori kuransa ya gaba, ya kasa rufe bakinsa. Iya na ɗaki tana kaɗin auduga kawai. Rahane ta yi sallama, ta ajiye jakar makarantanta, ta faɗa jikin Iya tana faɗin wash Allah, Iya na gaji sosai. Iya ta rungume ta tana cewa, sannu yar Iya, Allah ya nuna mini lokacin da zaki fara yi wa mutane allura. Dariya ta yi ta ce, Iya baba fa ba zai bar ni na yi karatun nan ba da kike so din nan. Shi fa kullum maganar shi ta aure ce. Iya ne kan duk fa abin da zai raba ni da ke gaskiya ba na son shi. Abin da zai raba ni da gidan nan ma ba na son shi. Ko da karatun ne, kuma kin san fa ba a yin babban karatu a nan ƙauyen sai an dangana da birni. Kuma fa Iya kin ga bamu da kowa, wa muke da shi a birni? Iya ki daina sa ma ranki wannan abin, ba zai samu ba. Jikin Iya ne ya sanyi, amma bata karaya ba. Ta ce, gaskiyar ki ne Rahane, a nan ta kai gaba ɗaya banda Ado direba ma wa yake zuwa birni, shi ma da me ya tsira banda shaye-shaye. Sai dai kawai jikina da mafarkin da nake yi suna bani ke wata ce babbar Rahane. Don haka kada ki karaya, ki sa a ranki ke ma kina da burin karatun nan da nake so ki. Babu yadda Ubangiji baya shirya wa bawansa al'amarinsa. Rahane ta gyaɗa kai, ta miƙe, ta nufi tsakar gida, ta ɗaura alwala, ta gabatar da sallan azahar, sannan ta shiga madafi, ta ɗauko robar abincinta a ƙarƙashin turmi. Tubani ne ta gani da mai da yaji Iya ta musu mai daɗi, sai wucewa kawai yake siɗif-siɗif a maƙogwaronta ba wasa. Bayan da ta kammala ne kawai ta share kejin zabin nan nata da abin da ya kamata, ta gyara, ta share tsakar gida, ta yi musu komai, ta ɗebi ruwa, ta yi wanka, ta sanya kayan makarantar allonta,
da yamma suke zuwa ɗaukan karatun allo ta yi wa iya sallama ta tafi makaranta. Wannan shine tsarin rayuwar Rahane a kullum. Da yamma Malam Rashidu ya dawo gida ya jingina kekensa a jikin danga kenan, ya ɗauko kullum buhun da ya dawo da shi daga kasuwa ya shigo gida. Daidai lokacin ne ita ma Rahane ta dawo daga makarantar allonta, ta yi wa babanta sannu da zuwa, ta yi mishi abin da ya kamata, ta cika mishi buta da ruwa na alwala ta kawo mishi. Ya ce, sannu Rahane, Allah ya miki albarka, Allah ya nuna mini aurenki da miji na gari. Murmushi kawai ta yi alwala ya shige masallaci. Rahane tana cin abincinta. Bayan ta yi sallar isha'i ta idar ta gama komai, yaro ya shigo ce wai ana sallama da Rahane. Kafin ya rufe bakin shi iya ta yi wuf ta sunkuto ta ɓarya ta yi kan yaron nan daidai sanda Malam Rashidu ya sawo kai. Ya yi maza ya rike taɓaryan, tuni yaron nan ya yi ta kansa. Ya ce, haba iya, idan kika fasa musu kan yaro da me zaki ce da su? Ta ce, ka gafara na anan tun ban sauke shi a kanka ba, gobe idan sun ƙara aiko yaro ai ba zai yarda ya zo ba. Ya ce, ki yi haƙuri iya, ba wani ba ne fa, Ado ne, kuma da izini na ne ya zo. Za su gana da Rahane. A firgice Rahane ta ɗago ta dubi mahaifinta kamar bata ji daidai ba. Iya ta saki ta ɓaryan ta ce, wani Ado kake nufi? Ya ce, ka ji iya, Adon guda nawa ne banda wannan makocin namu mamallakin wannan gidan da muke ciki. Iya ta yi salati tana sanar da Ubangiji ta ce, kanka ɗaya kuwa baban Rahane? Ya kama hannun iya ya zaunar da ita. Iya ta ce, ya ce, ki kwantar da hankalinki iya, na riga na ba wa Ado Rahane, ki bar wannan kama jita-jitan jama'a akan Ado domin mutumin kirki ne. Iya ta saki baki tana mishi kallon mamaki ta ce, Adon da yake shan wiwi yake shan taban sholisho, 'ya'yan shi 6 kowanne uwarsa daban-daban. Adon da yake sakin aure ne da zarar mata ta samu ciki shine kake wannan magana? Wanda yake rayuwar kudu cikin arna shi za ka ɗauki kamilar yarinya kamar Rahane ka bashi? Ba zai yiwu ba. Malam Rashidu ya murmushi ya ce, su matan kin san me suke masa ne yake sakin su? Amma Rahane fa ba na jinta domin na san ba ta da matsala. Kin yi wa mutumin nan da yake, ki daina jin wa mutane da suke yada jita-jita a kansa. Kyakkyawan zato ake yi, don a ƙarshe haƙƙinsa kawai ake ɗauka. Duk wannan abubuwa da ake faɗi game da Ado a garin nan na yi bincike a kansu. Na farko dai Ado yana shan taba, amma ba abin maye yake sha ba. Na biyu ba zai tafi da Rahane kudu ba, a nan zai barta tare da matarsa ta yanzu. Na uku su matan da yake saki ɗin laifinsu ne ba nashi ba, kamar yadda matan shi ta farko Hafsatu ta yi mishi. Ita kuma kawai iya sai ta tashi ta bar shi ta yi wurin ta shige ɗakinta. Rahane ta yunkura za ta bi ta dalla mata rara, sannan nuna mata hanyar kofar gida. Ta toshe bakinta tana kuka ta nufi kofar gida. Ado na tsaye jikin katangar wurin nan, wannan kararen da suke zagaye gidan da shi sai washe baki yake, wadda akalla wannan kararen za su yi shekaru 37. Baki ne wuluku, wadda idanun shi sun koma tamkar ruwan ƙasa, suna nuna alamun shaye-shaye. Bakinsa kekin baki tab da jajayen haƙora, bai da tsawo don kuwa ko ita ta fi shi tsaye. Ado ɗan kimanin shekaru 37 ne. Ta ƙariso gaban shi a hankali tana kuka kawai, ko uffan bata ce mishi ba. Ya gyara tsayuwar bakin nan nashi ya buɗe ya ce, haba Rahane, menene abin kuka? Maimakon ki gode wa Allah, ni Ado mai shanu da mota na zo gare ki ina neman auren ki ta hannun mahaifinki. Ni masoyinki ne, ba kowace mace nake iya cewa ina so ba, sai mai sa'a kamar ki. In baki murna da hakan ba to ba za ki yi kuka ba. Rahane ta ga cewa kuka ba zai mata ba, gara ta roƙe shi yayi wa Allah ya rabu da ita ko kaɗan. Ba ta son shi tun ba yau ba, hakan nan ko ganin shi ma ba ta son yi saboda kamanninsa. Don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri, ka nemi wata. Makaranta nake so na yi. Ta ci gaba da kuka. Ya ce, da Allah idan dai wannan ne Rahane, ki daina kuka, zan bar ki ci gaba da makarantanki bayan mun yi aure. Ta zaro ido ta ce, ni ba zan yi aure ba a yanzu, in kamu da cututtuka har da yoyon fitsari.
ina ya bushe da dariya ya ce duk wannan ƙaryar nasarar ce Rahane, iyayenmu da kakanninmu ba su kai ki ba duk aka musu aure, me ya same su? Cikin kuka ta ce ni fa bana son ka, ana dole ne? Ya yi fuska sosai sai kuma ya ce ayya ai kokin makaro, zaman ki lafiya da matsayin ubanki da wannan matsiyacin uban nan naki shine ki yadda da aure na, wanda daga nan ana bashi yar 500 ya yadda ya bani aurenki. To in ke baki so na, ni ina son ki, dama ba son nake so ki mini ba, tunda har baki da kunya har za ki iya gaya min magana ki dubi tsabar idanuna ki ce baki so na, to ki tunani baki tunani cewa ina da kamar ki a gida ba? Aure kuwa nan da sati 2 tunda kin bullo min da wannan magana ta nan, makarantar ma ba za ki ba, an fasa yin shi kenan. Shashashar hofi ya karkace ya zaro kuɗi aljihunsa ya haska da tosila ya ce ungo wannan ki raba ke da kakarki. Ya sake turo mata wata katuwar leda, amshi nan ki sauya tufafinki kafin a kawo lefe. Shashashar yarinya da bata san arziki ba. Juyawa ya yi abinsa, ita ma juya ta tana kuka sosai, ta nufi cikin gidansu bata karbi kuɗi da ledan ba da ya tura mata. Ya bi bayan ta ya kira wata yarinya da take can nan gefen su, ya bata kayan da kuɗin ya ce ta kai mata. Shi kuma ya saki wani matsiyacin fito a wurin a fili ya ci gaba da cewa kwanan nan zan farke wannan santaleliyar Rahanen nawa. Rahane na shigowa gida tana kuka, ta yi ido 4 da babanta tsakar gida yana dakon shigowarta. Kofar ɗakinsa ya nuna mata wato ta shige, su kuwa ya shiga, ya tashi ya bi ta ya zauna kan taburman shi da kaba da take shimfiɗa ɗakin. Ya dubi Rahane wadda ke ta ƙoƙarin haɗiye kukanta ƙarfi da yaji. Rahane ta ciro kai ta dube shi, idanunta jawur, ya ce ni babanki ne kuma ni na haife ki, kin san kuma ba zan cuce ki ba, ko ba ki son auren Ado to ki yi haƙuri ki tsaya ki tusa wa ranki son sa, ki yi haƙuri ki sa ma ranki son shi. Na samu kaina da matsananciyar talauci mai yawa, kada fa ki manta gidan nan da muke ciki ma na Ado ne, amma yau tsawon shekara 10 kenan tun haihuwar ki Ado bai ƙara karɓan kuɗin haya ba. Idan na ce zan gaya miki irin taimakon da Ado yake mini, ke kanki ba za ki yarda ba. Ya sha saya mini kaya, ya sha sayan kayana idan na kasa a kasuwa don na samu abin da zan baku kuci, don yana da buƙatar su, ba don yana da buƙatar su ba zai siya. Duk halin banzan da ake kiran shi da shi ake sai yana da shi, na yi bincike a kansu ban gani ba. Zancen nan da nake miki a yanzu haka ya sama mini aiki na kula da gidan wankin hakimin ta kai, na daina wahalan shan ranar nan a kasuwa, babu wani cinikin arziki. Idan kika yi auren ki da Ado me kike so? Za ki samu komai, in kika ki kuma me kike so in ce masa, ko kuma in masa menene na biya shi alherin da ya mini? Don haka ki kwantar da hankalinki, ki kwantar wa iya hankali. Idan har kina ƙauna ta Rahane, ki nuna wa iya kina son auren nan, kin ji? Da Allah kafin ki hakan ki fitar da ni kunyan Ado. Rahane ta ɗaga kai, ta yadda kawai da kuɗi Ado ya sayi babanta, abinda bata taɓa tsammani ba a rayuwarta. Babanta makwaɗaici, bata taɓa tunani kwaɗayi ne da shi ba. Sai shi kenan Rahane je ki, Allah miki albarka. Ta miƙe hawa yana ambaliya, ta fita ta samu iya tana sallah mai tsayi, kawai ta hau yar katifar sunan ta kwanta, bacci ya kasa ɗaukanta. Rahane duk iya tunaninta ta rasa yadda za ta yi, duk da kasancewarta ƙaramar yarinya 'yar shekara 11 a duniya yanzu, duka shekarunta. Tana da zurfin tunani da hangen nesa, tana son babanta fiye da yadda yake son ta. Ta san babanta ba shi da kwaɗayi, don haka ta yi matuƙar mamakin yadda aka yanzu har ya zama haka, kamar ma tsoron Ado yake ji. Ta tuno da maganin wai ya sama masa aikin kula da dawakan gidan hakimi, kuma baya karɓan kuɗin hayarsa. Wannan ne dalilin da yasa zai bashi ita? Abu ne da take yakinin cewa iya ba za ta taɓa yarda ba, wato a mata aure a yanzu. To hakan ma ta samu salama a ranta ba kaɗan ba. Bacci ne ya ɗauke ta bayan da Ado ya biyo ta da su kayan nan kuwa nan ne a gefe kusa da iya, ko duba su bata yi ba.
Da asuba ranar iya ta tashi don ta yi sallah, ita kuma tana haɗa kayan nan nasu a cikin gana masgo ɗinsu. Ta haɗa musu kayakin su rankatakaf ba ta rage komai ba. Rahane na sallah tana jin iya da babanta suna fafatawa, iya na cewa gare gidan Ado ne ko kace gidansa ne, to daga yau ba za mu ƙara kwana a cikin gidan nan da Rahane ba, in dai a kansa ne za ka ba shi auren yarinyar nan, yarinya mai daraja irin Rahane, to sai ka san yadda za ka yi da shi. Kuɗinsa da kace ka ci kuma wannan kai ka sani, ba aikin gidan hakimi ba. Allah ya sa aikin hajji ya samo maka, ai sai ka gan mu za ka mata auren ko, to mun barka kenan. Iya gigi cewa Malam Rashidu ya gigice, domin ya san halin iya kwarai da gaske, in ta furta abu to sai ta aikata, wallahi ba mai iya hana ta sai dai in mutuwa ta yi. Lallai kuwa sun ba shi wani abu ne kawai, shi ba wani abu bane damuwar shi, don in sun tafi bai san ya zai yi da Ado ba, wadda ko mahalicin shi baya tsoro yanda yake tsoron Ado haka. Yayi maganar nan ne iya magiya yayi magiya, iya lallashi yayi lallashi, amma iya ta yi banza da shi. Da ya gaji ma ta ga ba za ta iya ba, sai ya miƙe jiki babu ƙwari ya fita, ya kasa zuwa ko ina, yana zaune a ɗakinsa ya saka wannan ya saka wannan ya kwance wancan, bai ma san da iya da Rahane suka yi gaba suka fice ba. Rahane ɗauke da dakon kayansu zuwa tasha, haka suka samu motar rake suka hau bayanta suka bar ta kai. Wannan kenan daga littafin rayuwar Raihana. Don haka ku kasance da ni don jin yadda za ta kasance. Littafin rayuwar Raihana, wadda ya samu rubucewa daga Sumayyat Abdulkadir Takori. Tunda suka hau titi suka fara tafiya a kan titi, Rahane kuka take yi, tana tunanin babanta da abin da zai je ya zo. Shi kenan yanzu ta rabu da babanta, shi ma ya rabu da ita, ta raba shi da mahaifiyarsa da take matuƙar son shi. Ina za su kuma yaushe za su dawo? Ko dai ta rabu da babanta kenan har yanzu ba, har abada ba za su sake dawowa ba, ko dai ta haƙura ne ta ce da iya su koma kawai ta aure Adon. Ita kanta iya kuka take a ranta, cike da tunani masu yawa, ko dai su koma ne, ta fi shi iko da ɗiyarsa ne, ko ta fi shi santa ne, ta ɗaure mata gindi kenan kada ta yi ma mahaifinta biyayya. Ita ba aure ne ba ta so a yi wa Rahane yanzu ba, mijin ne bai mata ba. A wannan shekaru Rahane shekarun ta 11, a ɗauki ɗan shekaru 37 a bata. Mummunan hatsari ne ya faru a kwanar shiga garin Tsangaya, inda wata motar haya wato fijo irin masu shegen gudun nan ta karawa a kori kurar raken nan, inda sun Rahane suke ciki mota ta kife. Wasu suka zubo kan titi, wasu kuma suka fada cikin ramuka, mota ta danne su. Firarun mutane da suke wannan gefen ne abin ya faru a gabansu, suka tsaya suka kawo agaji. Gashi babu jami'an tsaro akan titin gabaki daya. Cikin waɗanda suka aka kwasa zuwa asibitin kuwa, na asibitin da ke nan na koyarwa na Kano, cikin su masu hatsarin nan da suka tsira da numfashinsu har da Rahane. Cikin gawarwaki waɗanda suka mutu kuwa har da iya Balki. A hankali Rahane ta bude idanunta, tana kallon likitan da ke tsira mata allura cikin jijiyoyin hannunta. Abubuwan da suka so dawo ma Rahane tartar a idanunta. Da sauri ta juya gefen gadon, gefenta inda iya Balki ke zaune babu kowa, kai ɗakin ma da take ciki bata taba ganin irin shi ba. Haka mutanen da take gani suna girmawa bata saba ganin su ba. Waɗannan mutane face ne cikin fararen kaya masu tsafta, ba irin kalar da ta saba gani ba irin kalar kayan mutanen garin su ba. Dr. Mansur ne ya dan manyanta sosai, shine babban likitan da yake yau a emergency, yana daga zaune yake baiwa ɗalibansa da suke tsitsiye suke ɗaukar lecture, yake ba su umarni da taimakon da za su yi wa Rahane. Rahane kuwa, wadda goshinta ya fashe ko ina kace-kace da jini na jikinta, sai ba za ma ka iya tantance iya raunin
da ta ji ba. Ɗinke nan liƙe nan haka suka yi ta yi mata, yayin da kuka har ya gagari Rahane saboda azabar da take ji a gangar jikinta. Azaba ta yi azaba, ta suma ya fi sau 3 suna ƙaƙaba mata oxygen tare da ba ta taimakon da ya dace.